Kalli rawar da jaruma Mansura Isa take saboda farin cikin komawar ta ɗakin mijinta, kamar yadda wasu gidan jaridu suka rawaito. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna labaran Kannywood. Inda a cikin irin namu na yau kai tsaye za mu kawo muku bayani akan wani guntun bidiyo da muka tsinto shi a shafukan jarida wanda aka ɗora aka yi title kamar haka: yadda Mansura Isa ke rawa sakamakon komawar ta ɗakin mijinta Sani Danja. Amma kafin mu kai ga yi muku cikakken bayani, muna fatan za ku danna mana alamar laikin, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Bayan kun danna mana alamar laikin, sai ku danna jar alamar subscribe domin ka zamo ɗaya daga cikin mabiyan wannan taya tamu mai suna Taskar Arewa TV a kowane lokaci. Inda a ƙare muke fatan za ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a rika sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Kamar yadda muka muku bayani dai, kuma mafi yawan mabiyan shafukan sada zumunta suka sani, Mansura Isa dai tsohuwar matar jarumi Sani Danja ce a baya, inda muka samu labarin rabuwar aurensu kwanan nan, inda kuma aka bayyana cewa auren ya jima da mutuwa, amma hakan bai bayyana ga duniya ba sai a wannan lokaci. To bayan haka kuma kwatsam sai muka daɗa samun wani bidiyo da aka ga jarumar tana rawa a cikin falo tana bin wata waka, inda kuma aka yi title cewa Mansura Isa ta koma ɗakin mijinta, shi yasa take cashewa take wannan rawa. To a gaba dai za mu nuna muku bidiyon domin ku kalla ku kuma gane wa idanuwanku, inda muka yi fatan Allah ya sa hakan shine mafi alheri idan har hakan ta tabbata. Amma za mu daɗa bibiyar wasu shafukan daga baya domin mu tabbatar da cewa wannan labarin ingantacce ne. Daga baya za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin ko ma wasu sababbin labarai a wannan taya tamu mai suna Taskar Arewa TV. Mun gode. Ga bidiyon nan sai ku kalle shi domin